Bismillahirrahmanirrahim. Labari daga cikin littafin Alƙur'ani na shine hanyar samun aljannata. Labari na 27. Ɗaya daga cikin halifofin daular Uthmaniyya, Sulaimanul Qanuni, Allah ya ji kansa da gafara. Wata rana ya farka daga baccinsa sai ya buƙaci mai gadinsa da ya shirya masa doki domin su shiga cikin gari su duba me yake faruwa da jama'a. Haka kwa akai, a hanyarsa ta tafiya sai suka tarar da gawar wani bawan Allah a yashi a ƙasa. An rasa wanda zai ɗauki wannan gawa ya mata sutura. Sai ya tambaya akan wane ne wannan mutum, sai aka ce ai wannan mutum ya kasance mazinaci ne ko mashayin giya. Sai ran sarki ya ɓaci, wato sarki Sulaimanul Qanuni ya ce shin ba daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu yake ba? Sai ya ɗauke shi tare da shi da mai gadinsa. Aka kai su gidan matar wannan bawan Allah. Da zuwa sai ya ga ta fashe da kuka kuma ta ruɗe a bisa mutuwar mijinta. Sai ya ce me yasa kike kuka akan mutuwar mijinki bayan ya kasance mashayin giya kuma ya kasance mazinaci? Sai ta ce ba haka bane ba. Ya kasance lokacin da yake raye kullun rana yakan je ya siyo giya da yawa sannan kuma ya kawo ta gida. Idan ya kawo ta gida sai ya je ban ɗaki ya zubar da ita, sai ya gode wa Allah, ya ce na gode Allah da na rage wa matasan garin nan yin zunubi. Sannan kuma sai ya je gurin karuwai ya ba su kuɗi, ya tambayi kowace nawa take samu a rana, kowace ta faɗa sannan ya bata, sannan kuma ya umarce su da su tafi gida. Sannan ya ƙara dawowa gida ya ce na gode wa Allah da na rage alfashar da za a aikata a gari. Matarsa kullum tana yin kuka, ta ce masa wata rana fa za ka mutu kuma za ka rasa wanda zai binne ka, domin za a yi tunanin kai fasiki ne. Sai ya yi dariya ya ce na gaya miki cewa wata rana sarkin garin nan, sarkin musulmi shine zai mun sallah, kuma Sulaimanul Qanuni. Yana jin haka sai Sulaimanul Qanuni ya ce wallahi ni ne Sulaimanul Qanuni kuma ni ne halifan wannan gari, ma'ana ni ne sarkin garin. Tabbas gaskiya ya faɗa. Take sarki ya yi umarni da rundunarsa ga baki ɗaya su shirya domin a yi wa mutumin sallah. Ya kirawo manya-manyan malamai da manya-manyan alƙalai, aka zo aka yi masa sallah da duk wani babban mutum da ya haɗa a wannan gari. Sai wannan sallar jana'iza ta kasance daga cikin manya-manyan sallolin jana'iza da aka yi a wannan ƙarni. Darasi: ya zama kana da wani aikin alkhairi da kake aikatawa wanda babu wanda ya san shi daga kai sai ubangijinka. Kada ka yi wa mutane hukunci da abin da ka gani da idonka. Allah ya sa mu gane.